الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Za mu shiga goman ƙarshe na Ramadan, waɗanda su ne dararen da suka fi kowaɗanne darare falala da albarka a cikin rayuwar shekara gabaki ɗaya. To me musulmi ya kamata ya yi a cikin waɗannan darare? Abu na farko, ya itikadin falalarsu, ya itikadin cewar a wannan lokaci ne mai alfarma kuma yana neman alkhairin a cikin abin da duk zai yi. Wannan shine ake kira al-ihtisab, wato ya yi duk abin da zai yi da niyyar neman lada saboda Allah. Abu na biyu, ya shige su da niyyar tuba kan Allah maɗaukakin sarki ya yafe masa zunubansa, domin shi Allah jalla wa'ala kyaututtukansa yana bayar da su ne ga waɗanda suka koma ya zuwa gare shi. Innahu kana lil awabina ghafura, shi Allah mai yawan gafara ne ga waɗanda suke komawa gare shi. Saboda haka taufiki da Allah zai baka kai aiki nagari ya danganta da irin wato gaskiyar tuban da kai da komawa kai zuwa ga Allah. Abu na uku, mutum a cikin waɗannan darare, a kowane dare, wato yayi tanadin bautar Allah ta hanyar yin wanka, domin annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin sunan, ya kasance a cikin waɗannan darare yana yin wanka. Mutum ya samu ya yi wankan nan ko tsakanin magariba da isha ko bayan sallar isha. Makasudin wannan wanka shine niyyar Allah ya maɗaukakin sarki ya ba mutum nishaɗi domin ya zage dantse wajen ibada. Sannan ya sa kyawawan kaya. An ruwaito daga cikin tabi'ai irin su Qatada sun kasance suna yin ado a cikin waɗannan darare, domin darare ne waɗanda suke zaka iya muwafaka da Lailatul Qadr. Shi ko daren Lailatul Qadr dare ne wanda mala'iku suke cika duniya, to su kuma bayin Allah ne masu daraja, kuma abin da yake cutar ɗan adam na dauɗa da wari su ma yana cutar su. Saboda haka ya dace ka zamanto wato mai tsafta, mai kyawawan kaya, domin waɗannan ma ranaku ai kamar wani idi ne na samun wato saukar rahamar Allah. Abu na hudu, ka tashi iyalinka su ma su zamanto sun yi musharaka da kai, sun yi tarayya da kai wajen yin ibada a cikin waɗannan darare. Ya zo a hadisin Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in waɗannan darare suka shiga, babu wani wanda zai iya tashi yayi ibada da daddare a cikin mutanen gidansa face sai ya tashe su. Sannan na biyar, ka zage dantse wajen raya daren da sallah, kar kai bacci daidai gwargwado, amma har za ka yi bacci sai dai kaɗan. Ka yi kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, qumil laila illa qalila nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alaihi. Wato ka tsaya dare gabaki ɗaya sai kaɗan, rabinsa ko kuma ka rage kaɗan daga cikin rabin ko ka ƙara kaɗan. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam shi gaba ɗayan daren yake rayarwa, baya bacci. Saboda haka mutum ya kaurace ma makwanci a cikin waɗannan darare. Na shida, ka guji dukkan wata rigima, ka guji musu, ko da matarka ne, ka guji musu a cikin waɗannan ranaku. Kuma shaidan a zuciyarka za ta iya ɗibanka kan ka kama rigima da iyalinka a cikin waɗannan darare don ya haramta maka falalar da ake samu, domin shi musu da jayayya yana ɗaukewar rahama, da haka ka guje shi. Sannan a cikin waɗannan darare ka dukufa a kan neman Lailatul Qadr. Ita Lailatul Qadr ba wata alama ce ake gani ba, ko ka ga bishiyoyi suna sujada ko makamancin wannan. A'a, dare ne da Allah ne ya san hakikaninsa. Saboda haka kai kaunar dai dacewa da shi, kuma ana dacewa da shi a cikin dararen mara na waɗannan goman ƙarshe, daren 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9. To sannan na 7, addu'ar da ya kamata ka dukufa yi a cikin daren, in Allah ya sa ka dace da daren Lailatul Qadr, wanda kenan duk cikin dararen nan zaka yawaita yinta, ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na Aisha. Ya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, kai mun afuwa. Sannan
irin launi daban-daban na ibada da za ka yi shi gwargwadon iko wanda zai zamanto bai sa maka ginsa ba. Kai sallah, kai karatun Qur'ani, kai zikiri, kuma kar a manta daga cikin ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanaki da kada mutum ya manta da su shine ayyukan kyautata ma iyaye. A kyautata ma iyaye wanda duk Allah ya iyayensa suna da rai ya zage dantse wajen kyautata musu, domin Allah maɗaukakin sarki ya sanya yardarsa a cikin ana samunta ne a cikin samun yardar iyaye. Saboda haka yayin da mutum yake hankolo yake kokarin samun yardar Allah a cikin waɗannan darare, hanya mafi sauki gajeruwa wadda ake ce ma shortcut shine wato ka kyautata ma iyayenka a cikin waɗannan darare. Kai wani abu wanda ka yi abin da ka san zaka sanya musu farin ciki a cikin waɗannan darare. Idan duk kowane dare ne ka keɓance wani abu na alheri na kyautata da zaka yi ma iyayenka, to hakika wannan ka ɗauki mataki na samun yardar Allah. To sannan kuma a yawaita addu'ar kan Allah maɗaukakin sarki ya ‘yanta mu daga wutar jahannama, domin a cikin dararen nan Allah yana a cikin dararen Ramadan kullum Allah yana ‘yanta mutane. To kuma har idan daren ƙarshe ya zo, iya adadin waɗanda Allah ya ‘yanta daga wuta sai ya haɗa su gabaki ɗaya ya ‘yanta su. Saboda haka a yi ta addu'a kan Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda ya ‘yanta ya kuma yake ‘yantawa. Sannan daga ƙarshe a yawaita addu'a da tawassuli da waɗannan da alkhairan da Allah ya sa a cikin waɗannan darare 10. Allah ya yi mana wannan hali na tsanani da annoba da muke ciki. Mi tawassuli, mi kaskantar da kai, mi tadarru'i, wato mi tawalu'u, mu mararece gaban Allah kan Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana wannan annoba, kuma ya yaye mana sharrin da ka iya biyo bayan wannan annoba. Allah ya ba mu albarkacin waɗannan darare, ya sanya mu cikin waɗanda suke dacewa da ganin lailatul qadr. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka